Assalamu alaikum everyone, ya kuke? Hope kowa yana lafiya lau. Yau abinda na zo muku da shi shine gurasa ko bandashe yadda za ku yi shi a gida ba tare da kun siyo ba. So farko dai abinda za ku fara yi shine ku sa fulawan ku, yeast, suga da kuma gishiri. Sai ku yi mixing ɗin su tare gaba ɗaya. So bayan kun gama mixing ɗin su gaba ɗayan nan sai ku zuba ruwan ɗumi, sai ku jujjuya. A hankali za ku dinga zuba ruwan ɗumin saboda kar ku zo ku zuba yawa ya zo yayi ruwa-ruwa. Ba a so yayi ruwa-ruwa sosai. Sai ku jujjuya. Sai ku ta bubbuga bata ɗin kamar na tsawon minti biyu haka. Za ku ga yayi kamar kaurin na fanke haka. Sai ku rufe shi ya resting for 30 minutes. To yanzu wannan kanwa ne za ku jiƙa shi a cikin ruwa har sai yayi dissolving gaba ɗaya. Sannan yanzu kuma ga abin gurasan mu nan ya tashi sosai. Ya tashi bayan minti 30. Yanzu za ku ɗan buga shi haka ya ɗan koma haka. Yanda kuka na yin shi haka ku ɗan bubbuga shi. To yanzu wannan ruwan kanwan nan shi za ku yi ɗan yayyafa haka a cikin pan ɗinku non-stick. Sai ku zuba, sai ku ɗan saka wannan abin gurasan sai ku baza shi a hankali kar ku ƙone. Ku ɗan baza shi haka a ciki kamar yadda kuka na yi haka. Sai ku rufe shi ya dahu kamar na minti 3. In kun ga ya tashi sai ku ɗan juya shi a hankali. To yanzu sai ku ƙara rufe shi ya ƙara gasuwa na minti 3. To yanzu ga shi nan gurasan mu ya yi. Haka za ku yi homemade gurasan ku ba tare da kun wahala gurin siyowa ba. So kun ga yadda gurasan mu yayi taushi yayi kyau. To yanzu sai ku ɗan tsumbula shi a cikin ruwa ku ciro. Sai ku yayyanka shi yanda kuke so. Ni dai da scissors nayi amfani, za ku yi amfani da wuƙa ma ku yayyanka dai haka. In ba ku so ku yanka ma za ku iya barin shi a haka. Yauwa na manta ban ce muku ba idan kuka ciro shi daga cikin frying pan ɗin ku ɗan rufe shi haka shine za ku ga yayi taushi sosai. To yanzu sai ku zuba man gyaɗan ku, ku sa man gyaɗa ya ji sosai saboda ƙuli-ƙulin ya kama. Sannan sai ku zuba ƙulin ku. To yanzu sai ku barbaɗa magin ku. Idan kuma ƙulin ku akwai magi ma ba sai kun ƙara zuba wannan magin ba. Sai ku ƙara zuba man gyaɗa a sama. Sai kuma ku zo ku saka cabbage ɗin ku da kuka yayyanka da kuma tumatir. Sai kuma ku saka albasa amma it's optional. So haka za ku yi homemade bandashen ku da kuma gurasan ku a sauƙaƙe ba sai kun wani wahala ba. Thanks for watching and see you in my next video. Bye.